sauya shi rayuwa duk ranar bakin ciki fuska ba za ta ɓoye ba. Me ya hada ake faman nuna damu. Ba ki kyauta ba gaskiya. Na sani. Domin ba a yi wa masoyin gaskiya irin wannan gwaji don zuciyarsa za ta iya bugawa. Wallahi sai na aikata na gane ban kyauta ba. Daga ƙarshe kuma na ba shi haƙuri. Shi kuma ya yafe wa. Ya zai yi da ke tun da kin riga kin zama ƙaddararsa. Ba tabbatar alwaya yana so na haka ba sai da wannan abin ya faru. Mazan yanzu ne sai da haka ƙawata. Dole sai ka gwada su sannan za ka gane irin son da kake musu da yadda kake a zuciyarsu. Gaskiya ne. Ba shi so ba a ƙwarya ba ne a ƙwanƙwasar su amana mai ƙwarin ciki. Kin gani fa ƙawata. To kin gani ƙawata. Alƙawarin wadan girman Allah wannan dare ta yake shi. Ta farin ciki ce mana. Ina tare da abin da nake so kuma ina kallon kyakkyawar fuskarsa. Dariyar farin ciki. Alƙawarinmu. Kinga, dan Allah ga mu, dariyar me kike kawai ga mu. Maganin gaskiya dai ina tunawa a kwanakin baya irin hukuncin da ka so ka ɗauka akan abin da baka tabbatar da gaskiyarsa ba. Wani Allah ka litsar tambaye ki. A wani matsayi kika ɗaura ni barin soyayya ta ce? Ko da marubutan duniya za su haɗu gaba ɗaya, za su iya rubuta tarihin soyayyar mu ba. Ko da masu nazarin duniya za su haɗu ba su iya nazarta irin sanda nake maka ba. Anwar, kai ne rayuwata kuma kai ne farin ciki na. Ki san Allah Khalisat, da a ce ina da iko ko da sai na kama kuma ɗaya nan da ya so ba ni wahala na hukunta shi a rayuwa. Ai bai maka laifin da aka hukunta shi ba. Idan ban hukunta shi ba, me ya kamata na yi maka? Kamata ya maka ‘yanta shi. Kan me kenan fa? Saboda haka ne ya dace. To, idan ba hukunta shi ba, me ya kamata na yi maka? Ni da ina da iko, da sai na ‘yanta wannan kwana ɗayan. Saboda a cikin wannan kwana ɗayan, shi yasa na fahimci darajar soyayyar mu da matsayinta da girmanta. Kuma a gaskiya, shi ya nuna min zafin rabuwa da masoyi. Kuma ya jaddada min kewa da kaɗaici akan soyayya. Khalisat, rayuwar masoya rayuwa ce mai daɗi da kuma zafi. Idan abin farin ciki ya same su, kada suke zuwa su nemi farin ciki, haka zalika idan baƙin ciki ta zo, su kaɗai suke jin baƙin ciki. Sirrin masoya sai masoya Anwar. Sirrin farin ciki sai masoya Anwar. Haka kuma sirrin damuwa sai masoya ne kaɗai suka san shi. Anwar, ba wanda yake tantance farin ciki da damuwa sai masoyi. Anwar, idan aka bani dama guda ɗaya, zan iya ƙyale kowa in zaɓe ka, saboda kai ne a matsayin iyayena da dangina. Khalisat, me kike so? Ina tare da shi. Khalisat, me kike bukata? Na same shi. Khalisat, ina so daga yau ki fara lissafin watanni, makonni, domin ina jin kwata-kwata da yau sauran kwana 300
ba ki kasance amarya. Alƙawarinmu ya canza rayuwa. Gaskiya ba ƙaramin so da ke Ba ƙarya ba ne, domin ni kaina ban san iya adadin sani ban da a cikin zuciyarta. Amma yaya irin wannan son baka ganin yayi yawa kuwa? Anas, ka taɓa ganin soyayya ta yi yawa? Ba na so na sake ganin ka a cikin wani yanayi mara daɗi. Sai rasa inda zan saka ni. Yadda ka ɗauki soyayyarta babu saɓani ƙaddara ko agas. Wannan dalilin ne yasa nace soyayya ta yi yawa. Anas, lokacin da soyayya ta shiga cikin zuciyarta, ba ta shawara da ni. Kaga kenan, dakatar da ita ba abu ne mai sauƙi ba. Ka daina ganin aibu ne. Domin soyayya ta tsarkakakkiya ce a cikin zuciyar Khalisat. Ka girmama zuciyar take son wani naka. Domin babu alfarma a cikin soyayya. Gamo ne na jini, ba haɗin gambiza. Ka yi tunani wajen gano abin da ba za ka iya gano ba. Ka yi tunani wajen tunanin abin da uwanka ba zai hankali ba. Lokaci zai zo da za ka gane girman soyayya da muhimmancin ta. Allah ya kai mu wannan lokaci. Amin. Amma ka san ne? Kai addu'a ka sami kamar Khalisat. Domin Khalisat na farko ga kyakkyawa ce. Sannan ta iya soyayya ga kalamai masu daɗi. Shi sa ga gaba ki ɗaya ta ɗauki hankali na. A rayuwa ko in bayan Khalisat kai kaɗai nake kallo. Nake jin daɗi. In baccin kai Khalisat ita ce da jinka. Ko ku bin nan ina alfahari da ku. Malam ɗaya, ko za ka yi kuma wani biki wani? Sai ka ce wani kuku? Kamar ka je ni abincin? Ok. Kenan in ka je kai mana abinci ka zama kuku ko? Kenan ni kuku ne kenan. Da ni mana jiya ne mana shekaran jiya. Ka ga malam, ka ce kuma abinci. Shi kenan tun da ka mai da ni kuku. Akwai maganar da nake so mu da ni da ke mai muhimmancin gaske. Shi ke nan da ɗan lissafi. Alƙawarinmu Ina fatan dai ba za ki juya mun baya daga abin da kika sai gaba ki da. alƙawarinmu Idan son ki bauta ne, to zan ci gaba da bauta mishi har iya ƙarshen numfashi na. Idan son ki jihadi ne, to zan ci gaba da tafiya da shi. Idan son ki ƙaddara ta ce, to zan karɓe ta hannu bibbiyu. Saboda ke ce cikon numfashi na, ke kaɗai ce da babu irinki a duniya. Ke kaɗai ce cikon burina. Ina son ki Khalisat. Aiman? soyayyar maso wani takan sa wani adawa. Khalisat? Aiman. Ke ce? Ni ce Aiman. Ba gizo nake maka ba. Ga wani yayi da shekan so ya kasa girbuwa. Alƙawarin Aiman. Na yaba ƙoƙarinka. Sannan kuma na jinjina wa kimarka. Na yarda na amince da kai. Me? Aiman, na buɗe maka zuciyata. Ka shiga ka zauna a fadar. Kai ne cika burina, Aiman.